kuna ina? Ga mu nan. To fata kwana gidan sauki. Saboda kun san mu duk al'amarin mu gaba ɗaya ba ɓoye-ɓoye ba mugunta. Kamar yadda kuka zo da cutar ku, to zan ba ku magani. Da kanku za ku je ku yi, ba shi da wahala. Haka ne. Gaba ɗayan kun nan kun san ganyen dinkin? Ba mu san dinkin ba, wannan ne yake higa jeji. Na sani. Mun sani. Yawwa. Ka san dinkin? Na sani. To ka san shi ko? To ka sama muku ganyen dinkin. Kowanne ka bashi kwaya ɗaiɗai. Ɗayan ne mahaɗin ne sai mai zuciya. Mahaɗin sai mai zuciya. Tsiyawa kai za mu iya. A'a, ni gaskiya mu fasa. Kar mu fasa mu yi, ya gaya mana maje me ko me ni dai akan kuɗi zan yi. Ni da ni ina ruwana. Ni dai ba dai in yi kuɗi ba, me amfanin in ji kunya. Gaskiya ne. Jarirai za ku samu. Sai ku tari jinin jariran bayan kun kashe. Ku tabbatar sun mutu. Kowa ya samu jariri ɗaya. Sai ya samu wani wajen ya ɓula. Sai ya sa ganyen dinkin. Sai ya ringa taron jinin. Kuma ku tabbata jaririn nan ya mutu. Idan ka fito, ka samu jinin nan, ka lakata, ka shafa a goshinka, ka sake lakata, sai ka ja anan, kar ba kai uku, ɗaya za ka yi, ka sake lakata, shafa anan. To idan da hali ka lakata, sai ka lasa. To in dai kuɗi ne, ai kuna da tarihin ɗan ƙaruna ko? Ni mun san ɗan ƙaruna, maƙocina ne. To, Dan wutan nan ba? Dan wutan nan. Ba shi ba. to idan kuka yi wannan ba ku kare ka'ida ba, to sai kun fi shi kuɗi. To, in dai akan in yi kuɗi ne me ba zan yi ba. Kawai idan aka je aka yi duk abin da aka gani cikin sati a zo a bani labari. Ka je za ka yi ta mu. Wata ku tashi. Duk ku yi goho gudan tashi. Na? Ku yi goho. Ranka ya daɗe goho ya ka ce wanda za a yi kanikan. Ai tantance ku zan yi. To ku fita da baya-baya. Ku fita da baya-baya. Duk aka zan tantance ku. In ga wa wani nama. Ranka ya daɗe in dai ba dai ba A ta haka zan tantance ku in ga wanda ya fi wani nama da ƙwazo. Ranka ya daɗe. Fita da ba.